la ilaha illallah alhamdulillah hamdan godiya da yawa mun gode Allah da ya gana da mu garkuwa la ilaha illallah la ilaha illallah alhamdulillah hamdan godiya da yawa mun gode Allah da ya gana da mu garkuwa sai ne salati ga annabi shugaban natsuwa wa alihin har sahaban shugaban natsuwa yau ko ina sai ruwan taraki suke karuwa fikori sirrin wajaran ko ina da yawa mai so ya ɗiba ya sha duka ba tsari da hannu amma ba in bai musun tarakin da ke karuwa kullum tajalli na yakin na wasu na karuwa da duniya babu mai kasha na basu sai garkuwa yaushe ya sa masu na basu suna shiga damuwa shi ko muridin na ruhin lahi na karuwa mai na wasu ya birgice yau ba batun natsuwa balle a shayar da shi yarin da zai karuwa mai na wasu ya birgice yau ba batun natsuwa balle a shayar da shi sayarin da zai karuwa domin jihadin ta yabi na kafori watsuwa sai ka kashe kafori ta kashe ka ba karuwa don ba ta gadar da shi lafazin da zai karuwa balle ya gaisa da ruhin lahi mai rayuwa kerin donan na wasu mai hana ɗalibi karuwa kowai ibada da na wasu na batun karuwa kerin donan na wasu mai hana malami karuwa kowai ibada da na wasu ina batun karuwa kerin donan na wasu mai hana arifi karuwa kowai ibada da na wasu ina batun karuwa don mai gano wane ne shi yau cikin duniya ko arifi ne ku ce mashi arifin watsuwa ismu da harafin da fi'ilun la ka shafe sodo ka gane sairin su shi ya kama ganin damuwa inda mukamin wulaya ko karama a yau mai nuna wannan mukami ya makai kwaruwa ai yanzu mutu kabalar mutu aka san zama mutuwar da koda da ranka kamar marar rayuwa amma ba sai na basu ta mutu ta mace ta yi mutu sannan ka gaisa da ruhin layi mai rayuwa kuma su yaƙi ku zo ga na masu nan na hawa ku tsaya ku yaƙe ta shi ya kama ganin damuwa amma makamai na yaƙin na masu sai gara kuwa da duniya babu mai kashe na basu sai gara kuwa ya zo da sairin ɗari ƙaranan ta tijaniya ya buɗe sairi na failar hatami don ƙaruwa yaushe ya sa ko ina taraki yana ƙaruwa fiko ne sairin majaran ko ina da yawa ya buɗe ƙofa ta ruhin lahi mai rayuwa mai na basu shi kau baya leƙo badan damuwa yaushe ya sa gane shefin akwai wuya duniya saboda sairinsa ya wuce arifin kasuwa sai wanda Allahu ya yi ma'arziki da yawa ya san batun halaku yau wace halaku don karuwa ai zamani yanzu ya zama zamanin kasuwa gona da dota kashe sai ta wuya gyaruwa to shehu mu dai a ƙone muna irin kasuwa a shekaru da za ya diya yana karuwa ko ba muna sabe da ruhin muna karuwa kuna shige zahirin kabari ina karuwa isa bani ya zo cikin ruhi yana rayuwa mahadi yana nan cikin ruhi yana rayuwa
a nan wurin ne kalamullahi zai tabbata a cikin bayanin ruhin lahi zai rayuwa duk wanda ruhin shi yan mutu ya kuran rayuwa bai gane Isa da Mahdi suna cikin rayuwa duk wanda ruhin shi yan mutu ya kuran rayuwa bai gane Isa da Mahdi suna cikin rayuwa ko da rai ne yana da bakin cikin rayuwa dan ba a shayar da shi ya abun da zai karuwa Allah ka ba mu fahimta ruhi mai rayuwa ya zama cikin masu ruhin lahi zan rayuwa su ne da Allahu ya yi ma arzikin da yawa zikiri salatin su sun yi tasarufi da yawa mun gode Allah da ya yi mana arzikin rayuwa ya tada mu inda ruhin lahi mai rayuwa mun cinci kwayar cikin goran da ya yi garkuwa ya watsa sairin da babu kamar shi don karuwa ya zo da sairi muna hidima tana karuwa ko da kama juya takalamin akwai karuwa ko bizancansa imanin shi na karuwa baran da zai tura kan shi cikin duhun kyasuwa na sallama maka shefu Aliyu mai garkuwa abun da dun shehu yayi ina bidar karuwa in kaga faila a yau sairin tana zahara tarakin sanin wahidun ahadun yana karuwa in kaga faila a yau sairin tana zahara tarakin sanin wahidun ahadun yana karuwa in ban da shi yanzu babu abun da ke karuwa kowa ke zancensa sai ya kwan cikin damuwa kofa guda ce ta tuba tun ana karɓuwa ka matsa ka tuban ma'alla nan da ya yi garkuwa in ka ƙi zancen ga ka biye masu cin kasuwa ba wanda zai hidda kai a cikin duhun kasuwa alhamdulillahi yau jama'a ina tambaya wa za ya shayar da ni ya abun da zan karuwa in yaƙi na basun ina kashe sansanin runduna in raya ruhin da an kalaka mata rayuwa aiwan ga yaƙi yana da waya cikin rayuwa sai in mutum ya lizamci zuwa gidan garkuwa na zagaya ƙauyuka birni cikin duniya ba mai jihadi da na basu kamar irin garkuwa na zagaya ƙauyuka birni cikin duniya ba mai jihadi da na basu kamar irin garkuwa da rundunan na basu ko ta ina tana watsuwa amma ba har yanzu ta gaza kai gidan garkuwa don can mukamman tana sabuka suna karuwa komi baɗan na basu ba ta shiga gidan garkuwa kai ɗan muridi ka daina faɗa kana damuwa ina mukamin kana nan ƙarƙashin garkuwa kai ɗan muridi ka daina faɗa kana damuwa don ɗan mukamin kana nan ƙarƙashin garkuwa alhamdunan ta zuhuri har tana watsuwa har ma da sairin ta masu rabo suna karuwa inda mukamin wulaya ko karama a yau sun sallama inda shehu suna cikin garkuwa sanada ni shehu ya fi kaban mukami dubu yau gane burka masai mai arzikin rayuwa sanada ni shehu ya fi kaban mukami dubu da do mukamman suna nan karkashin garkuwa sanada ni shehu ya fi kaban mukami dubu yau gane burka masai mai arzikin rayuwa dan yadda nan zafirin tahiyar shi na karuwa can ma cikin baɗini tafiyar shi na karuwa masanan shi sun tabbata can ya fi nan karuwa dan can yake sha damuwa abin da ke karuwa kai baɗinin shehu sai ka zo gidan garkuwa ko lahira babu wanda ya san shi sai garkuwa dan shi ka shayar da sairin zahirin rayuwa kuma shi ka shayar
da sairin baɗinin rayuwa komi na burhama ya koma gidan garkuwa duk duniya kai kaɗai kaka tattalin rayuwa shi shehu gurin shi da ruhin mu ya rayuwa dan na wasu na sa mutum wurin da ba karuwa kai za ka gyara ga don lamarin da ke faruwa kowa ya gaisa da kai ruhin shi na rayuwa kai zamanin shehu dogo ne cikin rayuwa yau can cikin masu ruhin layi zai rayuwa zai zo cikin hausawa suna karuwa ya buɗe sirrin da babu kamar shi don karuwa an kasa gane shi har jama'a suna damuwa sai wanda ruhin shi ya kashe na wasu zai karuwa shi ko muridin da na wasu mutaima motar hawa ko dai ya yaƙe ta ko ta kashe shi ba karuwa shi ko muridin da na basu mutaima motar hawa ko dai ya yaƙe ta ko ta kashe shi ba karuwa Allah ka hishe mu kai muna arzikin rayuwa ka raya ruhin mu dan albarkacin garkuwa ka ba mu himma karamta abun da ke karuwa da kuma zama sadiki a cikin gidan garkuwa duk wanda ba sadiki ba ga shehu bai karuwa da abun da ya zo da shi ko ɗan cikin garkuwa balle abokinsa balle hadimin garkuwa balle muridinsa kowane ne cikin garkuwa na roƙi Allah ka ƙara muna suluki ciki da kuma fana'in da babu kamar shi don ƙaruwa domin fana'u yana cikin wanzuwa wa za ya samun shi sai mai arzikin rayuwa Allah ka shashe mu kai muna arzikin rayuwa Allah ka shashe mutum asalin sila garkuwa ka ba mu ƙarshen shi mu ta tasarrufin ƙaruwa komi a kai da shi a raba shi ba ƙwaruwa a ba mu sairin da ke tafiya yana ƙaruwa wallahi tallahi ba rigima cikin garkuwa kuma ba husuma bare kashe kan da ba ƙaruwa indan kashin na basu ko ta ina yana watsuwa da duniya babu mai kashe na basu sai garkuwa mahadi abin duk da za kai babu mai damuwa sai wanda ruhin shi yan mutu na basu ke rayuwa kaza ka isa bane ruhin lahi mai rayuwa ba mai fahimtar su sai mai arzikin rayuwa balle mashaya su ko in ce wurin rayuwa samun bayanin su sai ka zo gidan garkuwa in kun kula yanzu na katana cikin wanzuwa domin asiran cikin duniya suna tonuwa saura tafe kai da ɗan wuta har ya faɗa wuta saboda aikin shi yayi daidai da aikin wuta yau annamimi da shi da munafukan rayuwa duk inda ka gansu babu farin cikin rayuwa duk ba kamar dai a ce gaba cikin rayuwa a cikin musu hasada ƙarya take wanzuwa sauransu sun kawo ishara ne cikin rayuwa su adda kundu na tara bakin cikin rayuwa mai wanga hali ga yau sai ya yi wuya ruwa abun da a zuciya shi yana wuya gyaruwa in kawo ya yaƙe ta har Allah ya zauna ciki wallahi tallahi ruhi ne yana rayuwa kai shebu kai ne ka raya wuri da yawa zatin ka ya ɓoye sai ruhin ka ya bayyano na sallama banda ja sai jinjina zan maka duk duniya babu mai taraki kamar garkuwa ya leta shiri da aka neman sa ko da ido na tabbata yau cikin ahalin ka zai samuwa dukan waliyan cikin duniyar gabaki daya sairin suna nan ga shefu aliyu mai garkuwa hata imamur tazar da ake taro tun azal sairin shi na nan cikin ruhi yana rayuwa ba mai fahimtar su sai ruhin da ke rayuwa yau wanda don na wasu ta kashe nashi bai karuwa
ba mai fahimta su sai ruhin da ke rayuwa, yawa da donna masu ta kashe na shi bai karuwa, ya zo da sairin sanin Allah yana karuwa, ba manya ba haramu yara na karuwa, jirgin ka ne wanda don ya bari tasha ya bari, komi mukamin shi ba shi tasarrufin karuwa, yau in mutum bai da sairin wahidun ahadun, za ya shayar da mu wa abun da zan karuwa, in babu sairin Muhammadu ba sanin Ahmadu, a za a gane ki Abdullahi na karuwa, balle Aliya da Kudusiya cikin garkuwa, kai har tajalli na zarura yana karuwa, in kai musu kai makanka abun da bai yuyuwa, da shehu ya ce haramun ne cikin rayuwa, wallahi jirgin ga in ya baka kowa kake, sai kai ladama da shekaru cikin damuwa, ka samu jirgin ka dan albarkacin habbaka da kuma daraja Abubakarin gidan garkuwa, sun je Morocco da shi da Kabiru injiniya, kai hada ɗansa Ibrahim Murshiduwa, ya ba da sirri da sairo ga mai rabon karɓuwa, wannan da Allahu ya yi ma arzikin karuwa, duk duniya ta ji labarin zuwan garkuwa, wa'ada sirri da sairo kamar irin garkuwa, tamatatin mato hamdullahi na godiya, daini da kwana da motsina cikin garkuwa, kowa gane ba musu kuma ba duhun kyasuwa, ya yanke dokan hijabu nan da ke taruwa, kai shehu kai ne gani kai ne ganin mai gani, yau ba makaho kama mai tattalin kyasuwa, sari na farko da ƙarshe na gidan garkuwa, an cin makula an yi koli da mai rabon karuwa, da koli canza ka fara shiga cikin garkuwa, sauran bayani ko tambayi arifan garkuwa, sararin samawati can aka tambaya garkuwa, kullum tajallin shi na sabuka yana karuwa, kai hamilu sai da kai ne dandalin rayuwa, bancin tajallin ka dana kwan cikin damuwa, ka watsa sairi na Abdullahi na karuwa, tafiya a fara da Abdu zati sai garkuwa, ruhin ka sunan shi Abdullahi mai rayuwa, sai in mutum ya zamo haka sannan zai karuwa, in kawo mutum bai zamo haka nan ba bai karuwa, ko gashi babu abin da zai karuwa, Allah ka sa in ga Abdullahi mai rayuwa, in samu sairin da zan tafiya ina karuwa, a faifaye man zuwa sama sai ka ce shamuwa, in zurfa ba sai ka ce maikin da zai shan ruwa, in yaya dukkan hijabun nan da ke taruwa, in fada jirgin da bai da direba sai garkuwa, in yaya dukkan hijabun nan da ke taruwa, in fada jirgin da bai da direba sai garkuwa, isimin da ya keɓe komin yayye mai garkuwa, duk duniya babu wanda ya san shi sai garkuwa, sai sadiqun sidiki siddiqan cikin garkuwa, tamkar ka ce Abubakar da Abubakar garkuwa, kowa yana ciki ko da bai sani ba shiya, na san da ruhin shi na nan karkashin garkuwa, sai dai abun da ka shika yana karuwa, ka kula da shi ka don ga ka sa irin kyasuwa, in kaya aikin fa manya amal yana karuwa, in kaya aikin wa manya amal yana karuwa, na ba ka zaɓi ga don lamarin da ke faruwa, ga na ba su garu kowane na bidar karuwa, zance na Allah yana tafiya yana karuwa, su masu kiɓa faɗa masu sheku bai keɓuwa.
zance na Allah yana tafiya yana ƙaruwa, su masu kiɓa faɗa masu sheku bai keɓuwa, zance na ruhi yana tafiya yana ƙaruwa, su masu suka faɗa masu sheku bai sokuwa, zance na ruhi yana tafiya yana ƙaruwa, su masu daɗo faɗa masu sheku bai daɗuwa, ko ka bi hanyar mu daranci da yin murɗiya, wallahi tallahi sairin sheku bai daɗuwa, Allah kiyaye mu kai muna arzikin rayuwa, ka raya ruhin mu don albarkacin garkuwa, alhamdulillahi shebu aliyu sai godiya, bancin tajalin kada na akwan cikin damuwa, da ne tukuici da ruhi ban ga ya isa ba, ballanta na rayuwa da ka kewaya kyasuwa, mu ko kaɗan sheku ba mu musu cikin rayuwa, abun da ya zo da shi mu riƙai akwai ƙaruwa, wallahi tallahi jirgi za ya baka tasha, in ka tsaya kalla cikin ƙawar kasuwa, Allah ya ce a san shi kamin a bauta mashi, in ka yi bauta shi babu sanin akwai damuwa, Allahu ya ce a san shi kan a bauta mashi, in ka yi bautar shi babu sani akwai damuwa, samun haƙiƙar shi sai ka ba ganin rayuwa, dan na ba suna sa mutum wuridin da ba ƙaruwa, ta sa ka aikin ganin kai wanda ba ƙaruwa, kai wane ɗan wane har ta kashe ka ba ƙaruwa, kai rundunan na ba suna da yawa cikin rayuwa, ƙarshen ta kiɓan mutum ga abun da zai ƙaruwa, ai rayuwa na ba su ce a cikin gidan garkuwa, mutuwa ta tun ƙabala mutu tana gidan garkuwa, sari na Allah yana tafiya yana ƙaruwa, sarin da ya keɓe kowane na cikin garkuwa, ya lullube ya jike ruhin mu doko ina, tafiya cikin masu imanin tana ƙaruwa, shi ko fana'i cikin isimin da ba ƙaruwa, ya zan hijabi ga dokana mai biɗar ƙaruwa, yankan hijabin hijabai sai wuƙa garkuwa, da duniya babu mai kashe na basu sai garkuwa, alhamdulillahi malam bello na godiya, baba mashaya na shebu aliyu mai garkuwa, la ilima wallahi don ilimin ka bai ƙaruwa, sai kaya aikin da ruhin lahi zai ƙaruwa, la ilima wallahi don ilimin ka bai ƙaruwa, sai kayi ilimin da ruhin lahi zai ƙaruwa, la fi'ilu wallahi don fi'ilin ka bai ƙaruwa, sai kayi fi'ilin da ruhin lahi zai ƙaruwa, alhamdulillahi malam bello na godiya, babba mashaya na shefu aliyu mai garkuwa, tamata timma to hamdulillahi na godiya, in kwana in tashi in yi ni karkashin garkuwa, tamata timma to hamdulillahi na godiya, da yini da kwana da motsi na cikin garkuwa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.